Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas mutuwa abu ce mara daɗi, amma kuma abu ne wanda ya riga ya zama wajibi akan kowane ɗan adam, tunda Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya faɗa, kuma sannan ɗaya bayan ɗaya za mu yi tafiya. Sai dai a yawan lokaci wasu suna mutuwa akan lokacin da ake ganin cewa ana ƙaunar su, sannan kuma ana so a gan su a kusa, amma kuma lokacin sai ya riga da ya ƙare. Kamar yadda fa akan wannan matashiya wadda za mu iya bayyana cewa 'yar shafuka daban-daban ce a cikin shafin social media, sannan kuma tana yin tallan motoci da abubuwa daban-daban, wato Hadiza Mago, wanda za mu iya bayyana cewa ran Asabar ma ta yi posting ɗin bidiyon ta a cikin shafin na TikTok da sauran shafukanta, amma kuma a ranar Lahadi babu ita a duniya gaba ɗaya. Allah ya ɗauki rayuwarta, sannan kuma wa'adinta ya riga da ya ƙare. Na kusa da ita su ne suka bayyana wannan labari, kuma sannan har yanzu wasu daga cikin mutane ma ba su yarda da wannan labari ba, amma sai dai sun san da cewa mutuwa gaskiya ce, sannan kuma mutuwa guda ɗaya ce. Duk wanda ya mutu ba zai taɓa dawowa ba. Tabbas wasu na mutuwa a ƙananan shekaru lokacin da ake so a gan su a kusa, amma sai dai a koda yaushe ka sa a ranka cewa yanzu, anjima, gobe ko ɗazu za ka iya mutuwa a koda yaushe. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kana taka, Allah na nashi. Lokacin ka in yi sakan ba za ka ƙara ba. Batun da mu iya bayyanawa shi ne Allah ya ji ƙan baiwar Allah nan, Allah ya gafarta mata. Mu kanmu mun san dukkanin masu laifuka ne, sannan kuma masu neman gafara ne a wajen Ubangijinmu, sannan kuma Ubangijinmu mai rahama ne ga dukkanin bayin shi. Allah ya gafarta mana gaba ɗayanmu. Waɗanda suka mutu kuma kafin mu, Allah ya ji ƙansu ya gafarta musu tun daga kan Annabi Adam har izuwa yanzu. Ita ma Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata, ya yafe mata kusakuranta. Dama ɗan adam a koda yaushe tara yake, bai cika goma ba. Ba za taɓa samun kai a ce kai abu 100% ba, tunda kai dai ba annabi ba ne ba, kuma sannan ba lokacin sahabbai ka zo ba. Ballantana a ce za ka yi abu irin a ce 90 cikin 90. Dole dai sai ka yi kuskure, sannan kuma ka yi daidai, sannan kuma ka nemi gafara wajen Ubangijinka. Shi kuma mai gafara ne ga bayin shi. Allah ya ji ƙan Hadiza Mago ya gafarta mata.